inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muka ga saukar wani jinsin aliens da ya taho daga duniyar Mars ya fado a nan cikin jihar Katsina daga ƙetaren ring road, hanyar da za ta kai ka dutsen safe. La haula wala quwwata. Gashi nan ni ba shi ka gani, bar kallon shi, bar kallon shi da Allah. Ku zo mu shiga gidan man nan, ku zo mu shige wannan gidan. Ka gani ko ya gamu, ya gamu da Allah. Ku zo mu shiga gidan man nan, haba da Allah. Ya tayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimaki an jihar Katsina. Wa'annan aljannu shigowa kawai suke yanzu, wannan na uku kenan maka gani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu nan maka gan shi daga nan ƙetaren ring road. Ku dibe shi ku gani. La haula wala quwwata. Ko me yake kallo? Da Allah ku zo mu take kama mu. Da Allah ku bari. La haula wala inna lillahi cikin gari. Ya shiga cikin gari. Ya shiga cikin gari.